biyan bukata kaji gaskiya ku zo bi dar maganin gargajiya annur islamic medicine center sunana ibrahim suleiman shugaban cibiyar annur islamic and herbal medicine sunana aisha najamu sunana khadija muhammad alhamdulillah dukan godiya ta tabbata ga allah subhanahu wa ta'ala ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyan mu masu karbar magunguna daga gare mu suna jin dadi musamman masu amfani da maganin mu da ya shahara da suna masturbation cleanser maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin karfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne domin magani ne da har yanzu babu kamashi lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma wannan abin shi yake sa mu farin ciki yake ƙara sa mu hoppasa wajen ƙara inganta magungunan mu domin magance larurori daban-daban muna da ofisoshi a birnin Accra na kasar Ghana da kuma birnin Kumasi muna da ofis a birnin Kano Lagos Abuja Jalingo Daura Funtuwa da kuma birnin Mina muna da ofisoshi a birnin Niamey Agadez Arlit Difa Tawa da kuma birnin Maradi a yanzu haka wakilan mu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata al'umar kasar Saudiya muna da wakili a nan birnin Makka za ku iya samun magungunan mu a wurin shi al'umar kasar Kamaru muna da office a birnin Douala masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin dan adam masu fama da matsala na fibroid wato karin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba dan adam da cutar da ke damun shi wannan cibiya muna hada idanuwan mu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta bangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-sake domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma kasashe daban-daban muna aiki na delivery service a ko ina kake samu iya aika maka da magungunan mu cikin yardar Allah subhanahu wataala Ah
Aliya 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 Hello? Bala ne ku? Bala Adams ke magana mijin Amina. Wato na kira ka in maka gashe din akan abubuwan da suke kula. Da farko dai in gaya ma na san duk movement ɗinka. Na san inda kake zama, na san inda kake hira, na san inda kake sana'a. Kai karamin kwaro ne. To billahi lazi la ilaha illa huwa bala akan wannan abun da hada hoto da kuka yi da kai da wata wacce ita ma ina nan ina bincike akan ta. Zan yi maganin ka. Zan yi maganin ka in baka shiga hankalinka ba zan sa a batar da kai a garin. This is the last time da zan kira ka zan yi ma zafar ma daya in baka last warning. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa in ka ƙara irin wannan abu kuma ka bincin haka. Ni za ka saurara ba. In ka ƙara makamancin haka wallahi da sai na yi maganin ka a garin nan bala. Baka san da wa kake magana. Ni ne za ka saurara ba ni zan saurare ka. To mun banza. This is the last time I will call you. Adam kenan wallahi ba tsoron ka ne yasa na daga ma kafa ka fada min maganar da kaga dama nayi ma shiru ba in ka san wata baka san wata ba Adam zan bullo ma ta bayan gida sai na bullo ma ta inda baka tunani mu zuba da kai Assalamu alaikum. Barka da safiya, ina fatan kana lafiya. Now. Lucy baby ce karfan nasara. Okay, to now Lucy. Wallahi lafiya kalo nake wallahi alhamdulillah. Lafiya la wallahi Allah sa lafiya dai ko? Ina lafiya. Alhaji ina son in gayyace ka wani taro ne da intestines ka hada. Ah to ayyai. A wannan abun ya kyau. Daman lokacin da muna Lagos mun saba hada taro irin wa'annan. Da manya-manyan mutane su kan halarta saboda ganawa da manya-manyan kwastomominmu. Na ce yaushe za a yi kuma me time ɗin a ina ne za a yi? Nan da kwana uku ne taron kuma ƙarfe 9 na dare ne za a fara. Ah no. Ba buƙatar sai ka zo da ɗanka saboda taron na manya-manyan mutane ne. So ba ka ma buƙatar tuƙi da kanka ko ni zan iya zuwa sai in tuƙa ka. Okay. Ko ni zan iya tuƙa ka in mai da kai gida in dare yayi. To abinda zai ba da ma zan zo ni kaɗai. Tunda kin ce manyan mutane ne. Eh zan zo ni kaɗai in Allah so ya yarda. Wallahi Lucy I really appreciate it. Nagode. Kuma zan zo ka mai da ni alƙawari. Okay, ni ma nagode sosai fa. Thank you very much. To madallah, to alhamdulillah. Abba na taro aka gayyace ka eh wani taro ne wala aka gayyace ni na manya-manya ƴan kasuwa shine yanzu ake gaya min kuma zan je taron Allah su yarda yana da kyau ba wani abu a babu ya office din naka wallahi alhamdulillah alhamdulillah kuma na dan kombi na dade a office din na bincike ne akan wani sales da kuma irin ayyukan da muka yi sai kaga dai sai aka kuma kira ni
yo ai wami wannan da kike kallanta da idan ta uwa na barkwata in ta tashi sai na tashi na koda tukunne ke zo ki gani zaida wallahi mu zai dawo ina mu na Assalamu alaikum Hajiya. Wai shewa me ake? Hajiya ina gidan nan ne. Lafiya garamsa. Kamar ana biki. To, dire fita da zan kai mutune zamu fara business din awara online. In gane ira wata ake order din nan a samu delivery akai, to zamu zamunantar da awara. Adams. Lalace wata ka ta kai yanzu awara za ku fara saidawa. Da ku yi mamaki. In gane Hajiya so nake ta tsaya da kafarta. Zaman kadaicin nan da take a daki ita kadai ta dan samu abin da za ta ke yi. Wannan awara ta fi kwarewa a gunta kafin ta fara karatu. A ce tana awaran nan ana zuwa ai order ba dan aiken nan ya je kai a mashin ko ina. Za mu samu bloggers da za su tallata mata abu. Kuna ganin wasa ne ko? Na sarki gida Alhaji Usman ya koma gidan awara. A ta sa kasuwa waje ko ya online din nan. Hajiya. Ki sa mana albarka mutum. To ni abin da yake bani mamaki. Awara fa da itace ake yi. Kuma a gidan nan a ce a sa itace ana kona wai ana awara. Hajiya. Haba Hajiya. Kamar ba ke girki. Ai ba lallai da itace za a yi ba. Yanzu an zamanantar da abun. Soye-soye ne ba kamar yadda ake soye kwai da sauransu. Da Allah Hajiya kake biyo wa'anda ke dai ki samu na albarka. Tashi mu je ki. Hajiya to sai mun dawo insha Allah. Mu je. Hajiya sai mun dawo. Our online. Suya bi. Hello, assalamu alaikum Dr. Kabir. Wallahi Dr. Kabir, akwai labari mai dadi. The trip to America for Aliyah is already sealed, man. I know you are happy, I know. To, my brother, me zamu yi haka ne rayuwa yake. To, I'll talk to you back later, bro. Have a nice day, bro. Peace. Mala, in gaya maka, yo maman tankori, in gaya maka abun kunya. Daga zuwa ganin laifi, matan nan gaya maka ashe ta dauke hoda, ta soke a cikin zani. Aka nemi hoda sama ko kasa aka rasa. In gaya maka aka ce kowa ya zazzage. Ai ko sai ga hoda tsibir ta fado daga cikin maman tankori. Allah sarki. Wallahi. To. Ai Juma wannan ba wai wani abu ne da ya kamata a ce an je ana yadawa. Sharin shidan ne. Kullun in ji ga dan Adam ya shiga wani yanayi irin wannan. To ba abin da ya kamata ki si ki mashi addu'a Allah ya raba shi da wannan musiba. Ki kuma Allah ya kare ki. To shidan ne. Allah ya shirye ta. Shikenan addu'a da za a yi. Shikenan addu'a da za a yi. Me shirye? Allah kiyaye. Ba me shirye bace kuma Allah ya yi mana tsari da ita. Shikenan addu'a. Shikenan addu'a. Laikawta. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Amina. Amintako. Adamu. Amintako na. Mama ina wuni. Lafiya lau. Ayo na ga anyi sar. Mama ina wuni. Lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya alhamdulillah. An kwantar da hankali a. Adamu. Ina yini baba. Adamu. Ya gajiya. Alhamdulillah. An same ku lafiya. Lafiya alhamdulillah. Amin ya Allah. Dama nace bari mu zo ku sa mana albarka. Za mu fara sana'ar awara online. Awar kuma? To. Warai kuwa. Ita awarar da take yi, muna so mu bunƙasa ta, ya zamanto cewa duk duniya an san ta. A America za a iya order online a kai. To. To ai ni ban gane ba. Kana nufin ita Aminan ta ci gaba da soya awara a kofar gida ko kuwa ina? Ha ba haka za a yi ba yanzu. A yanzu har da ma'aikata. Aka ɗauka wa'inda za su ke soyawa. Ita dai abin da za ta yi ta dinga kula da shi. To. Babu da yake ka san yanzu kai ya waye yawancin sana'o'i da dama ana iya yin su ta waya. To shine zan bude insha Allah ni ma za mu fara yi ta waya. Ba wai soyawa zan dinga a waje ana zuwa ana siya ko kuma menene ba a'a. Zan samu inda kawai za su dinga kai min kamar modulin ne irin zan yi online. Zan yi online ne
masu bukata za su yi magana ne kuma ina da wanda za su dinga kaiwa duk inda ake bukata. To za ku na gane. Za ku sa lambar waya ke. Akwai yan aiki da za a aika. Malam. Wato arewa sab za ku rika sawa kenan. Da wasab da menene ɗaya mu. Abubuwa ne da dama mama ai yanzu kin san kai ya waye ba fa kaman da ba. Yanzu dai kin kwace min dai a wurin ke zaki rika yi ko? Ke ma mama ki dinga yin aiki. To amma Adamu ni na ganin in har kun tashi tun daga duka alamu wata kila za ku sa lambar waya ne ko? To kar a sa lambar wayar ta. Siya dai ka. Eh ta ka lambar waya kamata a sa. Ni kai na bar iya ba akwai lambar wanda za a sa wanda za mu dauka a cikin ma'aikatan da in an kira su za su aika musu. Ita dai an tura kudi za ta ke gani. Ikon Allah, ikon Allah. To Allah ya shigo lamarin. Allah ya shigo lamarin. Allah ya taimaka. Allah sa a fara a sa. Amin dan yusar Allah. Taimaka. Amin sun ma. Masha Allah. Alhamdulillah. Sai a wala kai gaba da kafa sai gaba. Allah ya sanya alheri. Har magana abin da kuke kira ya na giza kenan duk abin zai shiga. Yawa shi nake ta sa in tana dazu na kasa tana amala. Wannan kenan. Sannan kuma wannan bari hana ta karatu ba insha Allah ina nima mata admission. To na karatu likitan da kenan? Bari kuwa. Alhamdulillah. Za ta samu shi kanshi karatun kuma bari hana ai awaran ba. To alhamdulillah. Allah ya shigo lamarin. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kenan wa addu'a. Sallu ala nabi. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء ربنا الله يا البركة الله يا البركة ثم هذا الله شجاع أبونا هجا ميك يفعلوني هكا جيم أسات متعني سكسا تشين سكت يبدأني ai da wannan har mutane uku suka yanka subhanallahi a idan ki aka yanka mutum uku mutane uku suka yanka ido wannan su ma satan mutanen subhanallahi to ke wace addu'a kike musu ke kubuta musu komai ba ta to uku aka yanka aka bin amma ke suka zabe ke suka kyale ki ko ya kake irin wannan magana da ji kuma baka gamsu da abin da na faɗa ba a'a ni mamaki nake an yanka mutum uku ki an barki amma kin yi sa'a fa Allah ya laje su kadiya da suna kadiya na ji da ni ma ba da mu zan koma gida na samu lafiya zan yi tunani ko zan yi zama da kama ko ba zan iya ba tun da baka yadda da mutum hai ni ba zan iya irin wannan abu Alif lafiya naga na ganta kaman kuka take wato to amma sai dariya kake baka ce ko waiwa ah ai ita baba ta kace ta zo suke ga mutuwa ta hawo mota da barayi an sace su kuma an yanka mutum uku a gurin a take suka mutu shine ke ce mata to ke wace addu'a kike yi musu sai yanka ki ba shine tabbata ba tabbata cikin fushi gaskiya addu'a ta takar mu na ce ya office din lafiya ku ai alhamdulillah lafiya gaskiya Dr. Walid ba na'am tunda dama gaskiya naga wannan abin ba wai da shi aka haife ta ba faduwa dai nake tunanin gaskiya insha Allah za ta yi warkewa Inshallah, Ya Rab. Anyway, my brother, I spoke with a specialist doctor in America. He is my good friend. He told me that Alia's situation can be treated because it is not a genetic disorder. Wow. So, Ezu, yakita gani akan tafiya? But brother, actually, where is Alia's husband? Very hard to say, but let's just leave it. Amundawari, inshallah, I'll be working because guys, yeah, it's a long story. Long story. Yeah, it's a long story. It's fine. So now you can go. You share with them today, because now some time we're gonna. Now we're shy. Magana, yeah, tell me, who you share, Mushiria, Bashi de Masala.
Ah, me too, me. It's okay, bye. Alia, Alia. Ya bintu. Na'am. Gaba ɗaya tsorata. Dr. Kabir ya ce aikin kokarin wannan da za a mu. Tun ga gobe ba mu tafi US. Ya ce aikin 50-50 ne. Eh? Aliya fimfimfi ki ka ce? 50-50. 50-50 kuma. Dan Allah Aliya ki kwantar da hankalinki. In Allah ya da za a je aikin nan lafiya a dawo lafiya. Alfarma annaba da Alkur'ani in Allah ya da za a je a sa'a. Ki ina damun kanki. Na kwanta. Amma kuma ina so kafin ta fa in yi magana da zaji. Ina so ne san gama da shi. Gaskiya wannan ya kamata. Saboda kin ga shi ma zai yi addu'a. Kuma addu'a sababban makami ce a rayuwa. Tayo? Yawwa. Daddy. Lafiya tsanan. Dama gobe ne za mu ce US ɗin. Na ce bari in taya ka mai sallama. Tom, sai an ji na yawa gobe. Kin ga ba, yanzu kin ga ai ya ji daɗi shi ma gashi nan kuma ya baki addu'a ma. Don Allah ki riƙe addu'an nan. Ki riƙe ta Allah ya da Aliya za ki je lafiya ki dawo lafiya. Allah ya da kuma za a yi aikin nan lafiya ki dawo lafiya. Ki warware da alfarma annabi da Alƙur'ani. Allah ka sa mu dace. Allah ka bada sa'a don nabi'in rahmat. Allah ka taimake mu, Allah ga baiwa ka Aliya, Ubangiji Allah ka dubi wannan rayuwarta. Aikin nan da za a je Allah ka duba. Ta dawo kamar ba ta taɓa yin wannan ciwo ba don nabi in ra. Ni ba wallahi ko jin maganan Alhaji Salim nan ba na sanyi saboda mugun uba ne wallahi. Ni wallahi so kawai nake na gan shi a matsala. Ni son samu ma in ga ana jefan shi kamar shaiɗan. Kai, kai, shiru! Kul mahaifinki ne, kar ke daki masa mugun baki. In kika yi masa baki wani masifa ya same shi fa. To umma dan ya aure ƴan masu kuɗi shine zai nuna bai san ki ba. Aliya. Ingantaccen magani a yau gone kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani. Ku zo Al-Yusra ga Islamic Medicine kuwa. Ingantaccen magani a yau gone kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke bada ingantaccen magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba su san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo musu gwaji kyauta da izinin Allah. Duk sanda zan ganka cikin kazarkazar babu wata azamin kasala a jikinka. To ai dole ka ganni cikin kazarkazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra. Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah. To dole ne in mallaki wannan maganin. Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu. Juna biyu. Shekara goma ba ba haihuwa. Wannan sachet din shi muke ba masu matsala ta haihuwa, sannan yana magance matsala ta kwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah. Yanzu kin samu
tabbas maganin Alisara yayi aiki alai. Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Kowa yana da kwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa. Duk wata cutar da ke damun ka zaka iya garzuwa cibiyar mu ta Alisara domin karbar taimakon maganinta da izinin Allah. Amma kai kana masturbation ko? Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Za ku iya garzayawa cibiyar Alisara Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku. Cibiyar Alisara, muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a fadin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin kasar Niger kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a kasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A kasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen kasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Kasar Chadi za ku same mu a cikin birnin Jammaina. Mutanen kasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuban mu ta WhatsApp ta wannan lamba. Aliya. Sai wanda yake bada ce ke kina tunani ka kamar wata mara gajiya. Matsalolin da suke damuna ne suka min yawa. Idan ban yi kukan nan na rage abin da yake cikin zuciya ba, damuwa ne zai kashe ni. Mahaifiyata bata da lafiya, ta samu matsalan gwakwalwa. And wanda ta samu matsalan dalilin sa bai ma san tana yi ba, bai ma sani ba ta mutu ko kuma tana rayi. Wannan mutumin mugu ne, azzalimi ne mutumin. Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Amma wannan inda na ganki na ma dauka ko irin damuwan nan ce ta break up na soyayya da saurayi ya saki ke. To wala ku. Soyayya kuma? Eh mana. Ni din? Allah ya sawa ke raba ni da soyayya. Ai tunda naga abin da ya faru da mahaifiyata akan soyayya na tsani soyayya, ni zuciyata fa a bushe take. Ba wani zancen soyayya a ciki. Ke kuma wannan waye ne saki ka tsani soyayya haka? Kina da hoton shi kin nan? Ina da shi. In ma kashe shi zan yi, ina da daman da zan kashe shi. Amma bana so ya mutu. Na fi so in wahalar da shi. Na fi so ya gwammaci mutuwarsa da rayuwarsa. Sai na sa shi ya rasa komai a rayuwa, sai shi ma ya koma kamar yadda take. Okay. Za ki imna mutun shi in gani? Ta gani shi. Wannan ba Alhaji Sale ba? Baban Aliya da Aliyu? Shi ne, ka san shi ne? Ta. Na san shi. Domin ni ma ya mallaki. Wanda idan har muka sake yin wani zaman zan baki labarin irin laifin da ya mai. Amma ina son in baki albishir da. Idan dai har fansa za ki ɗauka akan wannan mutumin a ko da yaushe ƙofar baki gudunmawa a buɗe take. Ni ma family doctor ɗin su ce ta haɗa ni da su. Ta ma tafi ƙasar waje yanzu haka ma ta yi aure. Idan kika tashi dokan ba sake gaya min. Zan ba ki gudunmawa ta saboda ni ma ina da plan akan wannan mutumin. Na ɗauki alwashi da ƙudurin cewa sai na wulaƙantar da mutumin nan, sai na fata-fata da rayuwarsa. San da zuwa a wanko. Yawa to. To na gode ma, na gode. Yawa. Ya na ga ta ana ta. Wallahi duk suna ciki. Mu ƙarasa. To sama ne? Eh, mu je sama. Yawa, mu je. Hello? Eh, ga shi mun ƙaraso da shi. Eh, sama ne. Eh, sama ne. To shikenan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam.
To ai ina mutanen da za mu taron da su? Suna can ne. To suna can? To alhamdulillah. To ai yana da kyau a sheda musu mun ƙara su ko? Ba matsala. Zauna ka maka. To in zauna ko? To fa lillahi alhamdu. Amma dai a sheda musu cewa na ƙara su ko? To shikenan ba matsala. Ba kamata ne. Ban kama lemu. To to ba damu. Ga lemon kasha. To amma na ga gifta wani fa haka. Gifta kuma? Eh. Ah ba. To ba kuwa? Allah sarki. Alhamdulillah. Nagode. Ina so. To madalla, to madalla. Ina so. To madalla, to akuptu. Dulaka. Haka kuma ba shakan fara ji ta Assalamu alaikum officer sannan ku man kaga matsalar illar karfan nasara ko ai da man na fada maka ƙarfan nasara ba ya da tabbas ƙarfan nasara daga lokacin da ka ga mun cewa kana da mata na dasa tsanarka a cikin raina manu yanzu irin sakayya da zaka min kenan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaga irin yadda ni taimaka ma na baka kudade na ka zalunci ni ka sace mu kudi sannan kuma da abin da zaka min sakayya kenan manu حسبنا الله ونعم الوكيل سالك ne kai ma kanka zalimi ne ka je ka zauna kai tunani da kyau ko namiji ko mace ba za a rasa wanda ka cuta ba a rayuwarka sakamako ne kake gani ai abin da ka shuka shi kake girba wa'inda ka zalunta ba su manta ba am baby ne sai ba ki manta da wannan mutumin da Allah mu je ko ɗan sanda ku yi aikinku Masoya product din mu Hips Ultra Shine Formula Assalamu alaikum barkanku da warhaka kamar yadda kuka sani sunana Muhibbat Abdulsalam Mrs Hassan Gis wato ta mi kasin baki na a Muhibbs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care wato mayuka na gyaran jiki sabulai scrub
wanda zai gyara miki jiki ki kyau sannan muna bada magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi wato infection sanyin mara kenan akwai na sanyin kashi akwai na sanyin kirji ma akwai magunguna na su diabetes akwai magungunan high blood pressure magunguna kala-kala ma har da na istimina'i sannan muna da kayan gyaran aure yawwa da na maza da na mata na azarum ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum to muna da magungunan kuma su kyau agbara gidigangan original muna da kaya wanda zai saki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki sannan muna sayar da dogayen riguna mayafai takalma jakukkuna hijabai kala-kala hatta kayan umra da aikin haji idan kuna so mu muku muna yi sannan idan lefe ma kuke so mu hada muku muna hadawa har kayan kitchen ke dai nuna mana kitchen dinki sannan ki bulbulo mana kudi kuma zamu gyara miki gida zamu gyara ki mu gyara muku amarya tai tas-tas in and out fata yayi kyalli sannan tai martaba gurin miji kamar yadda kuka sani babu inda magungunan mu ba sa zuwa US ne Canada ne Italy ne Chadi Niger Saudi Arabia da ko ina a fadin duniya kuma kun sani yar mun gada ce ni da kaina nake hada magunguna na da kaina kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake hadawa kar ku munta Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce gado ne daga gurin uwata ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta Allah ya ji kansu da gafara amin a Muhibs Ultra Shine Formula mun kware sosai a online business za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan video sai na ji ku ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya sannan in bulbula muku bayani Hajiya. Hajiya. Wai har yanzu ba ka samu waya alhajin ba? Wallahi Hajiya har yanzu ba a samu ban same shi a waya ba. Amma ba na tunanin lafiya saboda abba ya sani na da na yi da shi. Baya kashe waya komai dare. Duk abin da zai faru baya kashe waya. Amma Allah ya sa ma ya gaya min wajen da za su yi taron. Ina tunanin abin da ya kamata kawai zan je wajen na duba ko lafiya. A to abin da za a yi ai ba ka tafi kai kadai ba. Marin da kuma ya fina sai ta fara. To shi kina ji. Ina da yamma. Amin suma. Ali, me ne yake faruwa gidan nan ne? Ba ki san me yake faruwa ba. To me gidan ne ba a ganshi ba kuma ana kiran wayan shi a kashe. To ba ganshi ba kuma. To har da sa masu sata mutane bane suka dauke shi. Hajiya kin shirya? Ha ba Saratu. Wace irin magana ce wannan kike faɗa? Dan Allah ki dinga farta alkari in zaki magana. Kai kullun baki ka kafi son ka faɗa abin da bai kamata ba, Aliyu. Ta shi mu je kawai. Allah ya san. Ha ba. Abba tun jiya muna ta neman wayanka ba mu same ka ba sai Hajiya duk sun kirawo wayanka amma ba ta shi me fara na ganka a police station haka gaskiya ne abin da ya faru ka san mun yi da kai za mu fita mu je gurin wani taro bayan na fito sai aka yi min kira na gaggawa cewa ga manyan 'yan kasuwa sun zo daga kasashen duniya domin su gana da ni kuma taron yana da mahimmanci bayan na je gurin taron abin da ya kamata gani sai na ga ba haka ba ne wato shigo-shigo aka kulla min makirci ne aka yi min domin a cutar da ni kuma a ɓata sunana
kuma shedan ya ba su nasara an cutar da ni an bata suna kuma yau ga na a nan gurin ya ake maka san ina nan abba ai tun jiya ne da muke ta bibiyan wayan ka kamar yanda na gaya maka mun samu ba so da na bididdigi dai na bididdigi dai a hankali dai sai muka gano ashe kana nan police station kuma suna ce mana wai a hotel aka kama ka gaskiya ne kamar yadda na gaya ma a baya an yi amfani da wata dama ne dan a ci mutunci na kuma manu yana da sa hannu a wannan abin da aka min 100% dan mani yana kasar nan wani da gaske mani yana kasar nan na tabbatar da cewa akwai sa hannun Hajja Sarata a wannan abin da ya faru mani na garin nan kuma an hada kai da Hajja Saratu an ci mutunci na har ta kai da ana ikirarin naje na aikata abin da ba shikenan ba watan fiyade abba na rantsi da Allah ido na idan ma sai na illata shi sai ne duk abin da zai faru ya faru abba Allah yayi tsakani na shi akwai Allah tsakani amma an ci mutunci na an wulakantar da ni Rashida ya okay a'a kike dai kina san film din mutanen nan to ya za a yi sai mutum ya ki bar TV abin kike ta danna mommy mommy na'am Hajiya na ta kira ni a waya ne sauri in je ni to ban san me yake faruwa ba yanzu zan yi sauri in je in same ta tsaya mana yar albarka ina Adams din yake kai ki mana a'a mommy ai sauri nake zan je inda ban san dalilin da yasa ba sai na dawo to shikenan ada lafiya mallam adami kenan me mata kala kala to ubangiji Allah ya sa mu ji alheri amma wannan fita haka da gaga amin ya Allah hai kuma kina fahimtar shin din nan Hajiya sosai ma sosai kuwa Aliyu an al'amari har yanzu ba ta fito ba ko? An sha kiyaman diya ai ba ta fito ba sai ta nutsa tukuna Haba Reza, menene ya faru irin wannan ki? Haba Saratu, wai yanzu ke bacci ma kike yi? Sai yanzu kika tashi duk abin nan da ake kina can kina kwanci wai bacci kike yi? An kama Alhaji har da duka an farfasa mai baki amma ke kina nan abin ki hankalin ki kwanci. To, ina da idan Allah musulmi ne zan san an kama shi. Ya zan yi sani ba da zan yi sani me ya musa ka kama shi? Dan uwanki Manu shi ya kalawa Abba sharri aka kama sa sharrin da Allah ne kadai zai iya fitar da shi yanzu what Manu wadan amma ne yana kasance mai bar kasan nan ba wai ma ne to kuna Saratu in tambaye ki wai ne ai na aka samu manin nan ni dai na san duk ɗan uwanki na san su kuma an ce wai ɗan uwanki ne shi wai waye ma baban sa tukuna to ina ruwanki ni fa bana san shi shigi
ba san rashin kirki. Ke fa dadi na da ke rashin mutunci. Daga tambaya ba sai ki ga mun bai ki ce a guri kaza aka same shi. Kanin mahaifinki ne a cikin zuriyar mu. Rashin mutuncin naki ya motsa kenan. Me zai kai kanin mahaifina cikin zuri'a ku? Shashashe zuri'a. Dan Allah Hajiya ku shi. Dan Allah ku yi shi Hajiya. Assalamu alaikum mami. Assalamu alaikum. Waje ciki akwai matsala. Magauta da munafikai na son ganin bayanki. Dan naga alama sai mun tashi tsaye. Ku ne munafikai mugaye, watsatsu, mutanen banza shashashai. Da kullun zuciyar ku ba alheri a cikin ta. Dan Allah kina Zainab ba wannan ba. Anta amarya. Dan girman Allah roƙon da zan miki shine ki kira Hamanu. A san yanda za a yi a fito da Abba. Damuwa na kawai na fito da shi shine na kai shi asibiti. Ki haƙuri ki min wannan alfarma. Baffa Manu. To me ya hada Abba da Manu? Dan uwanta shi ya kulla mai sharrin da aka kai shi wannan halin da yake ciki. Dan ta ce dan uwanta ne. Kin gani ku zo. Kai inna lillahi. Ana ga samu na bidiyon Zainab. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka daukan wani lokaci mai tso. Ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro karami. Ko ka dinga ganin sperm dinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Ka dinga ganin kuraje suna fita a gabanka. Ko idan kayi wanka ka dinga jin kaikayi. Bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimnai. Bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittar su ba sa aiki kwata-kwata. Bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai kai a zaune. Bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin bai. Bayan haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Zaki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse. Ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a cikinki kamar tana. Ko ki dinga ganin faruruwa yana fita a gabanki. Ko ki dinga jin zafi wajen mu'amala aure. Ko wanda suka samu dogon lokaci ba su samu karuwa ba. Ko idan an samu karuwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki ma'ana HIV. Bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon suga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar bashir mai tsoro ko ulcer. Bayan haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalar ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata. Ko waɗanda suke fama da ciwon kai. Ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko waɗanda aka musu sihiri. Ko sanmu wayanda kasuwancinsu ya tabarbare karkace kaje nan kaje nan yarda da Allah insha Allahu za a dace a jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian a jihar Jigawa za ku same mu a Hadeda kan titin zuwa Guru kusa da Secretaria a jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin a jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki a birnin tarayya Abuja za ku same mu a Osetu daidai OT Carpet a jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square mutanen jihar Gombe za ku same mu a kwanan Alheri ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata Trablus da Sabaha kar ka ce ka je nan baka samu biyan bukata ba sannan muna aika sakonnin mu a ko ina a faɗin duniya nagode sai Allah ya kawo kullum jiki na yin ciwo magaji dan magaja a ganshe.